duko ya gaya mana wannan babu mu ba ƙara gaɗe. Duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kai ku ban kiɗan gangar asali. Kwankwasiya kaji gida. Ba ruwanmu da ɗan kucili. Mu mutunci ya fi kuɗi. Shawara ta fito fili. Kwankwasiya kaji gida. Za a ware 'yan asali. A ranar 22 ga watan 1 shekarar 2021, mutanen ƙaramar hukumar Haɗeja da ke jihar Jigawa suka yi cikar kwari domin tarban mai girma jagora Madugu Uban Tafiya, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu mutunci ya fi Honorable Ibrahim ne na Madiye. Kwankwasiya kaji gida. Nadala ya ce a faɗo asali. Mu mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasiya ce asali. Kwankwasiya kaji gida. Ku sani mutunci ya fi kuɗi. Mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan babu mu ba ƙara gaɗe. Duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi Domin halartar ɗaurin auren 'ya'yan tsohon sanata Muhammad Ubala Shitu, taron ya samu halartar jigajigan jam'iyyar PDP na jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya. Duk inda tawagan Madugun ta ratsa, sai dai kaga masoya suna ɗaga hannu, suna maraba, suna lale-lale da zuwa Madugun Kwankwasiya da ma Najeriya baki ɗaya. Yana ɗaga musu hannu da nuna jin daɗinsa bisa wannan karamci na mutanen Hadeja. Kwankwasiya kaji gida, mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan babu mu ba ƙara gaɗe. Duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasiya Kaji gida, mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu mu ba ƙara gaɗe. duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Allah ya idda nufi Madugun ɗariƙar Kwankwasiya. Allah ya sa laya ta kyan rufe. Da fatan jagora ya isa gida lafiya shi da 'yan tawagarsa. Muna roƙon Ubangiji Ilahu ya cika masa burinsa na zama shugaban ƙasar Najeriya a shekarar 2023. Allah ya idda nufi Madugu. Amin summa amin.